Yawace irin nutsuwa? Ke ga miji mahaukaci ga rusheshen ciki. Kowa zai masa ragon suna ne ba uku. Allah da ya bare mu a daji. Ai shi zai bata magani. Kai dai ki sa ido ki kallo. Kai dai ki ci gaba da sana'ar da kika saba ta sa. Wace irin sana'a? Sa ido man da kike yi. Ni za ki daka? Hey! Stop it. Ajawaya. Ajawaya. Islafa aure kire. Habib? Da miji na kika kwana? Ita Ali mamma sai yana daki ne. Gaskiya ne. Ashe dama idan ba a ɗaki na ka kwana ba ɗakin Amini ka kake zo ka kwana da matarsa? No. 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 Look. Look. Don't mess up. I don't know what it is. Kwana bakin. Kwana. A bakin me? Kwana. Gidan ku koma ka je ka kwana in ba ɗakin nan ka kwana ba. Ke. Look. Ba wai na san fahimta. Ibeli. Eh? Ibeli na musuli. A ina da kuma Ibedi? Not current. No, not full current. Look at you. Ga Ibedi nan ka fito daga ɗakin? Ke kira sai kice mun rasa kuma inda zan kwana sai a ɗakin mahaukaci. Kwata-kwata ina zargin cikin nan ma ba na korau ba ne, naka ne wannan cikin. Korau? Abokinka. Surely mu je na kora mu je ɗauki. Mu je ina? Mu je maka mai saka koma wancan ɗakin da ka fito. Yayya, wani bakala, sake zo ne. Dan! Waniya! Kai! Ɗarai! Ai ba ta nan. Sai shari mai kafan yaro. Ai ni mutum saboda Allah rawa mutum ne wani mutum. Ya kullum sai baki sai rawa. Haba mana. Allah wajen na kere da ciwo da ke kima gidan ke sai kwashe Allah ciki na. What? Abin da mafi wadata sai ce makami bari ce makami Assalamu alaikum. Na dawo. Ina zai tabbatar maka cewa na dawo. To na dawo. Kuma tun da na riga na dawo, duk da za ku yi, na riga na dawo. Za ku gani. Sashi mutu yi wani. Mana suna na ne. Wanda na yi haraji. Ka yi gaskiya da mana. An yi karimi. Sashi mutu yi wani. Na ga. Sashi mutu yi wani, sashi mutu yi haraji. Ya zaka gaya masa da shi da Allah. Ah ah.